sannan kuma abu na biyu shine ga abin fa yana nema ya jawo zanga-zanga. To an dawo ana ta tattaunawa a Najeriya, malamai sun ce dole a wa shugaba biyayya, zanga-zanga haramun ne, a'a ba haramun ba ne, a'a kaza da kaza. To ni yanzu ba maganan wannan nake so in yi ba. Abin da nake so shine dole ne mu kalli zanga-zangan nan da cewa a ina ake so a yi ta. A Amerika ne za a yi zanga-zanga, ko a Saudi Arabiya, ko kuwa a masallaci ko a coci? A ina za a yi ta? A Najeriya. Haka ne ko ba haka bane? Ban ji ba. Haka ne ko? To sai mu dawo mu duba dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya, zanga-zanga halal ne ko haram? Sai mu dawo mu duba dokokin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya, domin Bola Ahmad Tinubu, His Excellency Bola Ahmad Tinubu ya hau mulkin Najeriya ne a ƙarƙashin dokokin me Najeriya. An zaɓe shi ne a ƙarƙashin tsare-tsaren me demokuraɗiyya. To su za mu duba. Baya shugabantar Najeriya da addini, ba ruwan shi in ya shiga ofis, wallahi bai isa ya kawo maganar addini ba. Ko da kun manna masa muslim, to shi fa shugaba ne da aka zaɓe shi akan ƙa'idodin Najeriya, akan ƙa'idodin demokradiyya. Haka ne ko ba haka ba? To wa'annan za mu duba. Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce, zanga-zanga a ƙa'idar demokradiyya halal ce. Abu na uku, sai mu duba hukuncin da ECOWAS ta yi akan zanga-zangar ENSAS. To daga nan sai mu fito da su kuma gwamnati matsaya. Masu zanga-zanga, doka ta yadda ku yi zanga-zanga, amma akwai sharuɗa aiko. A demokuraɗiyya babu ƙone-ƙone a zanga-zanga, a dokokin ƙasa babu tashin hankali a zanga-zanga. Hukuncin da kotun ECOWAS ta yi sai ya zama na cewa a nan za mu ɗauki matashiya. An ce waɗanda 'yan sanda suka ci zarabinsu a wannan lokaci, a gwamnati ta ba su diyya. To shikenan, yanzu sai mu gano cewa su kuma gwamnati, to su ma su tsaya a bisa ƙa'idodin demokradiyya da dokokin ƙasa wajen sa ido a zanga-zangar. Wannan shine adalcin da za a wa Najeriya. Masu zanga-zanga 'yancin su ne su yi zanga-zanga. Ƙasa ce ta ba su 'yanci, dokar ƙasa ce ta ba su 'yanci. Sannan demokuraɗiyya ce ta ba su 'yanci. To ita su kuma mutanen gwamnati, to su kuma su sani dokokin ƙasa da dokokin demokuraɗiyya su kuma sun ba su aikin da za su yi idan 'yan ƙasa za su yi zanga-zanga. Shine a ba wa 'yan zanga-zangan nan kariya su yi ta cikin lumana, kar a bar su shiga haƙƙin wani. Sannan idan suna so kar a yi zanga-zangar, akwai lokaci. Su kira masu shirya zanga-zangan nan su zauna da su, a yi sulhu. Me kuke so? Ga yanda za a yi. To mun yadda za mu muku kaza banda kaza. A tattauna a tsare zanga-zangar. Amma fa ko da an alalce a yi zanga-zanga, mu ba ma ciki. Mu adalcinmu kenan. Mu ba ma ciki, ba ma zuwa zanga-zanga, kuma ba ma kiran kowa ya yi zanga-zanga. Inda za a bi ta tamu sai a yi haƙuri, a biyo ta wata hanyar, domin kada zanga-zangar ta kai ga wani abu. Wannan ita ce matsayarmu. In baka ji daɗi ba ka yi haƙuri. Ba mu san abin da kake so ba, balle mu faɗa. Mu abin da muke ganin shine gaskiya, shine adalci, shine taimakon ƙasa, shi muke faɗa. Allah ya sa